Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan arewacin Najeriya, na kuma dawowa a karo na uku. Sunana Yusuf A. Isa Badawa. Kamar yadda kuka sani ni ne shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta Arewa Journalist Online Media Forum, wato shugabanta na arewacin Najeriya gaba ɗaya. Jiha 19 in ka haɗa har da Abuja. Kusan abin da ya dawo da ni ya dawo gare ku, musamman wannan zuwan da na yi naku ne wanda kuka karɓu. Abu na farko da nake so in ƙara jaddada mana cewar kuna ta bibiya na online, kuna ta cewa kamar muna da yaƙar jam'iyyar ku da sauransu. To ina so ku sani cewar wanda suke kallon kamar muna yaƙar jam'iyyar su, ba wai jam'iyyar ku muke yaƙa ba, rashin gaskiyar ku ne ya sa mu muke yaƙa ku. Kuma mu ba wai yaƙa ku muke don son zuciya ko don son rai ba, saboda ai da mu aka haɗa aka yi tallan jam'iyyar APC tun farkon da aka kafa ta aka shigo da ita aka yi wannan haɗaka. Mu kuma mun yi shi ne da zuciya ɗaya da niyya ɗaya. Don wani mutumin arewa ya tallata jam'iyyar ne a matsayin yana kallon cewa zai samu sauƙi a wannan lokaci. To daga bisani kuma aka zo rashin sauƙi ya kawo ƙarshen da ma aka zo sai a bi gida-gida a wasu jihohi, aka zo sai a bi gida-gida ƙauyuka ana ɗaukan al'umma a kai su daji, wannan ba su da ilimin komai ko na kwabo ba su da shi. Su za su kai ka daji su ci mutuncin mutane, su ɗebi matan mutane, su yanda suke buƙata da su saboda rashin tunani da rashin adalci. Gwamnati tana kallo, idan gaskiya ne kin san yadda za ki bi ki gyara matsala. Ok, kun iya bibiyar idan mun zo muna faɗa muku laifin da kuke mana, kuna cewa muna yi ɓata muku tafiya ko kuma muna cin dunduniyar ku ko kuma muna lalata tafiyar ku ko jam'iyyar ku. Kun san inda za ku neme mu, amma ba ku san yadda za ku nemi 'yan wa'inda suke garkuwa da jama'a ba kenan. Saboda mu alhakin jama'a yana kan mu. To bari in sanar da ku cewa mutuwa guda ɗaya ce, duk kuma wanda ya yarda da ita cewar shi zai mutu a rayuwarsa, to shi ike sawa kansa ladamar rayuwa, shi ike kallon cewar zai iya kai kansa tudun ya tsira, shi ike kallon kansa a matsayin mutumin da zai kalli rayuwa wata rana yana nan wata rana baya nan, kuma shi ike kallon kansa a matsayin mutumin da ike so ya je haɗu da Allah da manzansa lafiya, ba wai wanda ike tallan musulunci akan harshensa ba. Kalmar musulunci abu ce kalma mai ɗa'a. Duk wanda aka sani musulmi, in aka ji shi musulmi, an san cewar kana kallonsa daga yanayinsa, siffofinsa, maganganunsa na musulunci yake yi. Mutum ne za ka gan shi kamili ne, tsatsi, mai kuma son ƙin cin amanar al'umma, mai kuma ƙyamar duk wani abu da zai je ya dawo na ba daidai ba akan al'umma. Saboda haka na dawo gare ki. Mu saboda mun zo mun faɗi cewar ana kame jama'a, ana shiga daji da su, ana karɓar kuɗaɗen fansa a wajen su, wasu a kashe su, wasu kuma a yi lalata da 'ya'yansu a gaban su, hatta kai dallin da ƙazaman mutanen nan wai su suke iya yi bidiyo suna lalata da iyalin mutane. Saboda Allah a gaya min daga kan Muslim, Christian, Pagan, wannan addini ne ya yarda da aje a yi lalata da matan mutane? A gaya mu wanne ne shi? Duka babu ko ɗaya. Amma dan me ba za mu zo mu faɗi gaskiya a kai ba? Kar ku manta, mu ma yanda kuke zaɓaɓɓu kuke shugabanni akan wasu, mu ma shugabanni ne zaɓaɓɓu ne kuma akan al'umma. Kuma kar ku manta da gwamnati da mutanen kafafen sada yaɗa labarai duka abu ɗaya ne. Sai dai mu muna fito da haƙƙin da irataya a wuyanmu ne akan al'umma, kuma kuma haka aka so. Wasunku suna yi, wasunku kuma ba sa yi, majority su suka fi yawa. Saboda haka idan za ku yi wa junanku adalci, ku mana adalci. Kun san cewar gaskiya muke faɗa, shin ƙarya ne ba a yi, ko a'a ilimin da muka ce babu ne kun sa mu kun ƙagan mana jahilci saboda a yi wasa da tunaninmu, a zo a yi abin da ba shi ba ne da dukiyar mu 'yan Najeriya, shi ne ya sa kuke wannan abin, ko shi ne ƙarya?
to duk sanda ka sa a ranka cewar kana tsoron mutuwa a rayuwarka, to ka ja da ikon Allah, saboda kana zaune kana ɗakinka kana kwanci, jami'an tsaro waye in a ƙasan igwa tsakiyar igwa za ka dinga yawo, in mutuwa ta zo wallahi sai ta ɗauke ka. Idan rashin adalci ne yau ina Fir'auna, idan adalcin ne yau ina manya-manyan shugabanni na baya, maluma, masana Allah, masana annabawa. Saboda haka wannan rayuwar da muke yi ya kamata mu gane cewar mu da kanmu mu muka taso muka gano ana zaluntar mu muka taso, kuma wallahi Allah yana tare da mai gaskiya. Allah yana tare da mai gaskiya duk inda yake. Duk wani wanda yake nasara a rayuwarsa akan kalubalen da ya zama cewar ba bisa tsarin daidai yake kai ba, ya sani daurin talala Allah ya masa, yana dab da kama shi, kuma wallahi kamun da ba zai iya samun mafita a tattare da shi ba. Wannan wani irin rayuwa muke ta dabbobi? Dole ne sai mun fito mun faɗa. Kai kuma da kake magana cewar jam'iyyar ku muke so mu lalata, ka je ka daɗe baka faɗa ba. Mun yi tunanin cewar kai mutum ne, idan ka ƙara dawowa akwai ire-ire na da wanda suka fi ni kuɗi, suka fi ni dama, kawai ni ne a sama da su a matsayina na shugabanninsu. Duk jihohin nan da ka gani babu jihar da ban training ɗin mutum irina mai aƙida ba, wanda kuɗinka bai sai sauya shi ba, sama da mutum 200 ba. Sai ka je ni in kai yanda za ka yi da ni, su ka je ka yanda za ka yi da su. Wallahi in ka ƙara dawo mana da kalmomin da ka fito ka faɗa, wallahi sai mun tona ma asiri, kuma duniya ta san ka ƙimar da ake ganin ka da ita, kuma wallahi sai mun zo mun lalata ta. Kuma faɗan ba za mu daina faɗa ba, yanzu muka fara faɗa. In ba za ku gyara ba ruwanmu, mu ba mu fito mun ce ɗan jam'iyya kaza muke su ba, mu ba mu fito mun ce sai an zaɓi jam'iyya kaza ba. Mu dai muna magana duk mai adalci, ba ruwanmu da kai wane ne kowace jam'iyya ka fito. Yanzu wannan lokacin talakawa ne za su yi wa kansa adalci. In mutum ne nagari mai tunani, matashin da ya san kansa ya sani, an hana ka ilimi, an kore ma tunanin ka zo ka zama mutum, saboda kai kakka zama yanda kake zuwa wajen su ka nema, kai kakka zama yanda ba za ka je ka nema wani ya nema a gurin ka ba. Mun kasa ganewa, an tusa mana shaye-shaye, an tusa mana rashin ladabi da biyayya, an tusa mana kishin ƙin junanmu, an tusa mana bala'o'in talaucin da za mu zumunci ƴan uwanmu an hana mu. Saboda haka da kai da kake magana da tawagarka, mu da ku mu ɗaura. Idan kuna so ku ci gaba da zuwa ku taɓa mu ma za mu ci gaba da zuwa mu taɓa ku. Akan talakawa dole ne mu abin da Allah ya ci da manzansa.